crime scene. Yeah. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Yeah. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Hello, kawata. Habadi. Matsoraci kawai. Ai wallahi saurayi na kan ba rago bane. Wallahi da shi ne gabaki ɗaya kan ba zai bar su ba. To shikenan kawata. Sai an jima. Nagode. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Barka dai. Yawa barka dai. Har zan wuce sai na hango kyakkyawan fuskan nan. Kuma gashi na kamu da santa. Kuma akwai alamu kamar kai saurayinta ne. Saboda haka wannan kuma kudin menene? ina so ka sayar min da soyayyanta. Kai wani irin sha ne, mahaukaci, kadangare, dakiki, jaba. Yaushe soyayya araha haka? Yaushe soyayya araha haka? Ka gaya min. Da har za ka zo ka ɗauki kuɗi ka bani ka ce in sai da soyayya na. Saboda haka ka bar nan ko in fasa cikinka. Shikenan Allah ya baka hakuri sai an jima. Shi baby dama kana so na haka? Ha, ai son ki zama da ni jarumi ai. Wallahi in dai akan soyayya ki ne, babu wanda zan daga kafa. Babu wanda zai taba ki a duniyar nan in kyale shi ko shi wane ne. Allah baby na, ina ji da ki sosai ai. Wallahi tallahi. Jarumi nake so zama kan soyayya. Allah ya yarda. Baby. Sweetheart. Ai ina ji da ki ai. Kai, a bar nan. Now? Na ce ka bar nan. Ban gane me kake nufi ba. Ko ba za ka bari ba ne? Ya za ka zo ka same ni da budurwa ta muna tsaye sannan kuma ka kore ni ka ce in bar nan. To in je ina kenan. Ka ga mi. Kai, ka bar nan. To shikenan ba damuwa. Zan bar nan amma ni wallahi Allah. Haba baby. Tafiya za ka yi ne? Amma dai Aisha baki da hankali. Ke mahaukaciya ne. Kina kafa bindiga bai fitar ba. Bindiga. Sannan kuma in tsaya? Wallahi tafiya zan yi. Ni a nan wallahi baran zanna ba. Bindiga ba. Na. Aisha, ya na ganki anan kuma? Haba Mansur, ka bani kunya. Idan haka ne ai gwara saurayin kawata ma. No Aisha. Wannan shine ake kira wato target. Kin gane ba? Wato target. Kin gane ai? Wannan shine target. Ni na san me nake yi fa. Kin gane? Amma idan kin tsaya kin duba, ai wato ba tsoro bane. Target ne. Duk da cewa kin ga shi wato bindiga ya fita. Ko ba haka ba? To ni kuma akwai wato target din da nake yi wato na kin gane ko? Kawai a manta da a manta kawai. Komai ya wuce. Target? Shago, to bari ka ji. Duk da cewa ina son ka. Amma bari in iya soyayya da rago ba. Babu ni babu ka. Dan Allah, ki haƙuri Aisha. Dan Allah. Ni hakuri? Hakuri fa kake cewa. Aisha, dan Allah.